Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu mai suna talakawa. A yau muna ɗauke da rahotanni na Atiku Abubakar. A daren Lahadin nan ne babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta ayyana tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar a matsayin wanda ya lashe zaben Fidda Gwani a ɗan takarar shugabancin ƙasa. Atiku ya lashe zaben ne bayan ya samu ƙuri'u 371, inda ya kayar da gwamnan jihar Rivers ne Wike, wanda ya zo na biyu da ƙuri'u 237. A ɓangaren APC kuma har yanzu shugaba Muhammadu Buhari bai tsaye da ɗan takara ba, ba mu san me suke shiryawa ba. To, a wani ɓangaren kuma da muka leƙa can kudancin Kano, inda muka tambayi wani matashi akan zaɓe. Muke jin ra'ayoyinsu, shin meye burikansu, meye abubuwan da za su yi wa 'yan siyasa, inda wasu suke faɗan ta bakinsu. Wani da muka sami wani matashi yake shaida mana cewa su in dai suka yi zaɓe shi kawai abin da yake so wuta ta ɗore da ruwa. Gashi ku ji daga bakin shi. Ya zama dole a cikin garin nan a rinka bamu ruwan sha da wuta. Kowa ya uban mutum kuma ba. Don durin uwan. Kun ji yadda matasa suka haƙiƙice suka tunzura akan wannan zaɓe na 2023. Mu dai abin da za mu ce kawai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, amma matasa sun gane gaskiya ba za su yi jam'iyya ba, sun ce mutane zan kirki za su zaɓa. To amma sai dai talaka abin da har yanzu yake so ya ga sabuwar fuska. Ko da yaushe dai wa'innan mutanen nan dai a can in kawai ga gasa can a nan in kawai go gasa nan. To Allah ya fitar da mu daga ƙangin bauta ko kuma in ce ƙangin mulkin zalunci. Jam'iyyu uku ne kacal suke reto a wannan filin daga, APC, PDP, NNPP, inda mafi rinjayen al'umma suka fi rinjaya a ɓangaren NNPP, wato New Nigeria People Party. To, Allah ya ba mai rabo sa'a. A nan muke kawo muku ƙarshen shirinmu mai suna talakawa. Ku ci gaba da tuntuɓar shafinmu domin samun sababbin rahotanni. Ga sabon shigowa wannan channel ɗin namu ya danna mana alamar subscribe.